To alhamdulillah mun fito a kama mu ko mu kama, mu samu ko a same mu, amma fa mun fi so mu samu. Ta zuciyar da ba ta nufin kowa da shari. To yanzu ya ga ni wannan faga ta fa. Ni kuma wallahi ita ne ko annabi. To amma ya zanyi tunda ina son tana so na. Ko bari in karasa din. Wallahi. Baby, ina za ka je ka? Oh my god. Babe, ai ba ko ina zan je ba, saurin da rage yana yi wallahi ko wajen ki nake so. Ba wannan. Kana kokarin wuce kai wani simi da kai. Ko zan miki aka bayyana dai ya ake ciki babe. Ga ba ma wannan ba. Anko ne zan yi 30K ne only. I want problems always. Only? To. To yanzu kina ji babe? Abin da za a yi ki ban 30 minutes. Insha Allah zan baki mamaki, za a samu kuɗi. Kuɗin ne zai samu. Kar ki damu. Akwai ɗan dabaru na kakanni. Zafi da ledan nan. Bobo. Wa jefa miki da tu. Kafi sabilillahi. Yau na gode, Allah saka da alkhairi. Allah biya. Fi sabilillahi. Sadaka saboda Allah saboda Annabi. Masha Allah. Allah ƙara Alhaji Idrisa tu aiki lafiya da nisan kwana. Masha Allah. Sadaka saboda Allah da Annabi. Kai, dama sadakan naka ake samu ban sani ba. A'a ba za a yi bayi ba. Yawwa. Fi sabilillahi. Saboda Allah, ya dai? Saboda Allah sadaka.